ta yi za ta wuce makaranta ne. Ina ta jira motar ta ya wakili, sai na ba ta kudin mashin ta wuce ni ina zaune. Na ce ta jira ni na an tashi zan zo daukar ta. Karfe uku ta yi ina a gida gungun mata. Lokacin tashin su yayi na cewa gabata, ya bani makullin motar ta ki na dauko ta. Ina motar ta na ce na kai ta a wakila, ya bani kawai kin jirgin ta ko kamata. Da zuwa na gane ta tare da su da kawayenta, sai ta ce musu ni yana ya zo daukata. Ga wata kawata dauke ta cikin mota, sai na ce dan ni ta ce mina akin makota. Su ne a kusan gidan Fatima sunanta, da ta juyo mun kai doni sai da na take fita. Take sai na ji na fada kogin kaunar ta, yarinyar ta kadu babu mutu ta makar ita ce kanta. Tana magana ne ko na yi zugun na kallon bakinta, ba tana gaishe na ashe samsam ni ba ma na jinta. Na saki jiki baki duka na dagewa kallonta, sai na tambaye kanwata na ce wai yawa sunanta. Ita ce ya baya yana faɗa maka koko kawanta, awa kanwata tun da na kalli da komai na manta. Ita ce mini lallai ya ba za na faɗa ba shige mota. Na ce na gane Fatima lallai suna mai tsafta, na bude ta shiga ta zauna daidai a mazauninta. Da tana magana daidai kai Fatima ta iya bakinta. Haka nan muka fara da tsira cikin mota ba sassauci. Da na kai ta gida na zo na ɗauki abinci na zanci, na ci su abinci gabana na ga da in kai ma baki. Da tunanin Fatima ya kama ni ina neman ɗauki, na kwashe awa biyu ko motsi ban yi a cikin ɗaki. Kan wata na yi kira da ta ganni kawai sai mamaki, yaya na ka canza ta faɗa mini sai na rage baki. Ya zan yi na same ta ki faɗa mini kyauta zan baki. Da ta toshi gidan su Fatima sai da fitocin ta mike, ita na ko shiga ta iske Fatima ga ta cikin ɗaki. Ita ce mata dan Allah yaya na ne ke neman ki, ita ce mata dan me ni dai an ce ne na kira ki. Ita zo ta tsaya kamar kalma tana tsaye hannu